أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العظيم. وبعد، من يموت علم وسجر ما مسترد وسؤال فرما مسمى شيب وقمي سروتا سيد قسكم مسر ونسركي ديكي ونبوري كمشو قبا ونزمع وفنجا قورا ونتفيا شمالا فتاد من يموت علم وسجر ونبوري باكدا مسمى شيب albayci sakatar da hilakun na wannan jiha wanda yake da matsayi kamar da aka lissafa mana da yawa a kansa. Yan uwana da muka haɗu a wannan guri, masoya Allah, masoya manzon Allah, masoya Shehu Tijjani, masoya Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ina mana gaisuwar musulunci, gaisuwar girmamawa, gaisuwar zumunta, gaisuwar soyayya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika muna wa Allah godiya wanda cikin hikimarsa da ikonsa da kaddarawarsa ya shirya mana wannan haɗuwa na alheri. Mu haɗu mu zalla musulmai wanda suka ɗauki ƙwayar wato alherin da Allah yake sawa a duniya a hannun halittarsa, sai ya zama kamar ɗashi albaiti yake fari da Shehu Ibrahim yake cewa wala yaku ishul dini hazzu muhibbira, sai ya ce fari lubbi lubbun lubbi ma baɗa'i. Kenan mu ne wanda muka samu asalin ƙwayar, duk wanda bai samu abin da muka samu ba to bai samu abin da ke hannunmu ba. Ba wai ya samu ya wuce yadda muke bane, duk wanda ba gashi anan ba bai zo yadda muke bane, ba wai ya wuce mu bane. Mu ne muke ololuwan dukkan alheri da Allah yake ba wa bayinsa. Muka samu Allah saboda mu kayansa ne, muka samu manzon Allah mun ba da kanmu masa, muka samu Shehu Tijjaratul Arhu mu almajiransa ne radiyallahu anhu, sannan muka samu Shehu Ibrahim. To duk wanda ya samu wannan to ya cika dukkan alheri, mun gode wa Allah. Hakika irin wannan taro ga wanda ake faɗi mana yana da muhimmanci a irin wannan lokaci. Na farko samun alheri irin wannan kamar da Muhammadu Musa yake faɗi cewa wa za safar al'ilahu unasan li sa'idin fa innahu su'adahu, idan Allah ya hore musu mutane mutumin kirki sai mutane su zama wani kirki. To da Allah ya ce muke mu ya hore mana, duk da sanda ya wannan maganar Shehu Ibrahim yake cewa wa za safar al'ilahu unasan li sa'idin, idan Allah ya hore ma wasu mutane kirki mutane, yana faɗi ne akan irin arzikin da muka samu na Allah ya ba mu annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Idan ka dawo ka dubi halin da muke ciki yau, mu almajiran Shehu Tijjani, almajiran Shehu Ibrahim, to kamar da Maulana Sheikh Baro ne yake fajar dala, shi kullun imani a zuciya kamar kudi ne a aljo. Shi kudin da ke aljonka iya abinda kudin zai iya saya, shi kenan shi ne ƙarfin arzikinka. Idan mu ya wuce abinda ke aljonka shi kenan an wuce nan, to ka zama talakan abinda kudinka bai iya saya ba. Da haka imani a zuciya, idan haka ƙarfin imaninka abinda zai iya saya iya abinda ya mallakanka kenan, in ya wuce nan to ka zama talakan wannan ɓangaren. Idan mutum kudinsa bai wuce na abinda zai ce ƙoshi yanzu ba, to kenan mutum maganar sa ya riga ya fi ƙarfinsa. Idan mutum yana da wannan, yana da abinda zai ce sha, yana da abinda zai sayi riga, amma ya kudinsa nan ya tsaya, to mutum maganar sa ya fili ma bai taso ba, ba shi da kudin saya. Amma yana da shi har abinda zai rage, har ya sayi fili, har ya gini, har ya aure, wannan duka yana gwada ma ƙarfin abinda ke aljihunsa kenan, ƙarfin arzikinsa. Idan ka dawo ɓangaren imani sai ka samu akwai wasu mutane da su ba su yadda ma akwai Allah ba, in taya ne in ka ce musu akwai Allah ba su yadda ba, ka ga wannan matsiyacin imani ne gaba dai ba su ma da shi. Wasu suka zo kamar za su yi imani su sun ce akwai Allah ɗin, amma Allah da ake magana su ba sun shi ba. Da haka ka ji ana maganar Allah, gumakan da suke bauta musu nan ne suka yi zamanin Allah. Dukkan waɗannan a gurin imani matsiyata ne, ba su da komai a cikin zuciyarsu na imani. Aka dawo gurin waɗanda suka ɗan samu sama da wayannan su sun yadda akwai Allah. Allah da kai yadda da shi kai imani da shi din nan shi suka yadda shi kai imani da shi. Amma mutum magana cewa Allah yana da wani annabin da ya karɓi sako daga Allah zuwa ga bayin Allah, ba su yadda ba, nan suka ɓata gaba ɗaya, masu ra'ayin falsafa kenan. To ka dawo kan wanda suka yadda Allah yana nan, Allah yana da annabawa, amma sun yadda wasu annabawa ne ba su yadda da su ba,
wayannan sun wasu dan yi wayan can amma har yanzu ba su iso inda mu muke ba mu idan aka yi magana imani abinda ake kira arziki mun samu mun imani da Allah din yana nan shine mai kowa mai komai Allah yana da annabawa kuma duka annabawan ba sai daga cikin wanda muka yi rejection a cikin annabawa duka mun imani da su sai muka samu shugaban su gaba da jagoran su Annabi Muhammadu ya zama shine jagoran macin annabawa ya zama shine mu ne al'ummar sa cikin al'ummace mun gode wa Allah muka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka samu shehu jawar jallahu duk wanda bai samu annabi ba to ba duka ganin shehu jani a gurin sa ma ai bai taso ba duk wanda ga shi na rike da shehu tijani to dama wannan na annabi ne sallallahu alaihi wasallam duk wanda ga shi na rike da shehu ibrahim radhiyallahu to wannan ai dama da shehu tijani radhiyallahu wallahi mushaddari yana cewa shi wannan abin da yake hannun mu na faida da shi faida shehu ibrahim din nan wato kaman kallon mangoro ne idan ka zo ka samu mutumin da ya zo ya samu bishiyar mangoron kawai babu reshe bare ganye to ni abin da samu wannan itacen bishiyar amma wanda zai samu reshen to shi kuma ya samu reshen kuma ya samu bishiyar ma'ana itacen stem din kenan wanda ko bayan itacen bayan reshen har ya samu ganyen to shi ya samu har da inuwa kuma ya samu ganyen ya samu reshen ya samu jikin itacen amma a gaya maka wanda ya samu kwallon mangoro to wannan ya samu duk abin da ake kira mangoro yana cikin kwallon nan don bayan ka sha mangoron albishirinka da za ka shigo wannan kwallon za ka samu duk abin da ake kira mangoro da wannan ganyen wannan bishiyar da rassan da ganyen duka suna cikin wannan kwallon to duk wanda ya samu shehu ibrahim ai kwallon ya samu gaba daya dan duk wanda ga shi da shehu ibrahim to albishirin sa yana da annabi muhammadu yana da shehu jayan kuma dama shi kayan allah ne da haka mun gode wa allah da wannan baiwa mun gode wa allah da wannan karamci gaskiya wannan abu mun samu ne ba dabaran mu kowa yau maganin daman allah ne allah na cewa zalika fadlullahi yuti man yasha wannan fa'ilan allah ne da allah yake ba da shi mu wanda ya ga dama mun gode wa allah da ya ga dama ya azuta mu da kasancewa mu cikin bayin sa mun gode wa allah da allah ya ga dama ya azuta mu cikin kasancewa mu mutane a bayin nashi mu gode wa Allah a cikin bayan sa mutanen ya ba mu musulunci mu gode wa Allah a cikin musulman ya ba mu shehu tijani radhiyallahu anhu a matsayin sa na jagoran mu zuwa ga manzon Allah sannan mun gode wa Allah da ya ba mu shehu ibrahim radhiyallahu anhu wanda ya zama jagoran mu zuwa ga shehu tijani wannan mushaddari yana cewa mu aika kan mu ta yanke saka dan mu in ka zo ka gana taron annabawa da za ka leka taron da kyau ka ga waye shugaban taron za ka ga mai gidan mu shine shugaban taron da za a ce an yi gayyar taron waliyai sun haɗu da za ka je gurin taron ka ga waye ciyaman na taron za ka ga mai gidan mu shine shugaban taron shehu tijani kenan radhiyallahu anhu yan an ce ana kiran halifofin shehu tijani su haɗu in ka zo gurin za ka ga shugaban zaman mai gidan mu ne shehu ibrahim to ya ce mai koyo mai uwa a murhu ba ya ce dogaya to muka samu shehu tijani shine mai gidan mu a cikin waliyai shehu ibrahim shine mai gidan mu a cikin halifofin shehu tijani ga manzon allah shine mai gidan mu gaba da cikin annabawa to mun gode wa allah wannan taro kaman da aka sani mun tare ne mu gode wa Allah akan samun wannan babban waliyin Allah shehu ibrahim wanda shehu ibrahim radhiyallahu anhu sai ya zama kamar wato photocopy ne na wani abu a cikin annabawa saboda irin abubuwan da suka faru shehu ibrahim ya cika ya bunkasa ya kai wani gaban da duk mutumin da yake so ya alaka da shi in dai ka hada kai da shi to sai an ji kowa kake in dai ka hada kai da shi tsakani da Allah to sai an ji ka kana ji na cewa man khadamana qaddamnahu duk wanda ya tafi tare da mu to ko sai an ji shi ko shi wane ne to wannan sai ya zama duniya ta yiwo kansa yau da haka duk wanda kake jin an ce maka wannan ya kai to sai ka samu cewa ya biya gurin sa ba duk ya biya gurin sa ba da ba ji shi ba to sai zama mutane da yawa sun shigo wasu sun shigo ta kofa wasu sun shigo ta bayan gida shigo kai da gidan watul buyut min abwabi hayy duk wanda zai shigo gidan to ya shigo ta kofa to wanda suka shigo ta kofa su gane cewa ta kofa suka shigo wanda suka shigo ta bayan gidan su gane cewa ta bayan gidan suka shigo su gane cewa dole sai sun fita sun je sun biyo ta kofar kafin a karbe su a gidan sai zama yau duniya sai tana karban baki iri-iri kuma suna dinga da kansu da shehu ibrahim wanda ya zo shi shi da shehu ibrahim ne gobe ma wacce ya zo ce shi da shehu ibrahim ne ka san shehu annabi ibrahim ya ce waje allah lisa da sirkin fil akhirina duk kowa duk wanda ake kiran duk wanda yake da awan yana da addini to kokarin ya dangana addinin sa wa annabi ibrahim ne alayhi salam to zai shi mu wallahi shehu ibrahim sai zama kamar makofin wancan bawan allah ne annabi ibrahim annabin allah da aka irin abin da ya samu a can karshen zamani za ka ji ana ta yanzu yahudu za su yi suna annabi ibrahim har ma allah yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam sai musu raji da suke cewa su ne mutanen annabi ibrahim allah ya ce ba haka bane ai in ana magana annabi ibrahim sai nuna annabi muhammadu ya ce mutanen annabi ibrahim ai su ne wanda suka musulunta zamanin annabi ibrahim inna awlan nasi bi ibrahim wal ladina taba'u wa hadha an-nabiy wal ladina amanu wa in ana magana mutanen annabi ibrahim su ne wanda suka musulunta zamanin sa a yanzu kuma sai Allah ya nuna annabi Muhammadu kamar yana pointing din shi da hannu cewa da wannan annabi da wanda suka yi magana su ne mutanen annabi Ibrahim na kwarai amma duk wanda ba su ba to kar su dangana kan zan annabi ko sun dangana kan da annabi Ibrahim ba haka bane sun ce a'a ai ma shi jika annabi Ibrahim annabi a gumu sai da ya tashi da su ma sai da ya ma ƴaƴan sausiya akan addinin yahudanci
shine addinin annabi Ibrahim Allah ya ce musu a'a labarin ba haka bane ya rasulullahi ka tambaye su shin lokacin da aka yi wannan episode din kuna wurin ne sanda annabi Ibrahim annabi Yakub ya tashi rasuwa Allah ya ce ai sanda annabi Yakub ya tashi rasuwa tare ayyansa yake tambaye su mata buruna min ba'di yanzu bayana wani addini za ku yi bayana suka ce na'budu ilaha wa ilaha abaika za ku bauta wa Allah ubangijinka ubangijin iyayenka annabi Ibrahim annabi Isma'il annabi Isaka ilahan wahidan Allah da wa nahnu lahu muslimun addinin musulunci zalimi to shi yasa sai irin wannan abun yanzu ya dawo sai ana ta kokarin kowa yana so ya dangana tafiyarsa da Shehu Ibrahim saboda shine hanya na kwarai din to a gaya maka cewa Shehu Ibrahim kuma ya nuna fiskansa duk wanda yake so ya zama nashi to ya zama nashi wannan shabari yana cewa addinin musulunci bai da dangi da haka wanda ya addinin shine na addinin duk wanda ya bar addinin mu addinin ta rabu da shi da haka idan zaka zama na Shehu Ibrahim to ka zama na Shehu Ibrahim din da gaske in ba zaka zama na Shehu Ibrahim ba to ya ce har abada ba shi baka yana cewa ayyan nasu khallul khazla wa qu muhammadan wa illa tarawli dara jadda barai ya ku mutane ku bar wasa ku bar sake ku rungume annabi muhammadu in ba ku haka ba to har abada ba ni ba ku to a ce ko da kai ka ce shi kai nashi ne to shi da yace shi ba naka bane to shikenan kai ba nashin bane amma yadda zaka ka zama nashi shine ka bi sawun annabi muhammadu alaihi salatu wassalam da haka shi yasa muka ce irin wannan taro a irin wannan lokaci yana da matukar muhimmanci a ga yau duniya ga fuskan mafuskantan Shehu Ibrahim ga manufofin sa duk wanda bai dauki irin wannan riga ba to a ga masa shi ba na Shehu Ibrahim bane ko da ya ce shi na Shehu Ibrahim ne ba na Shehu Ibrahim bane da haka yayin da muka samu kanmu yau a duniyar faida wasu suna shiga cikin faida sun ce ɗan faila ne su yi azkaru tarbiyatu su yi musuli amma ba sa sallah suna neman mata suna shan giya suna miyagun barna amma suna cewa su na Shehu Ibrahim ne wannan ji Shehu Dawud ya ce ai ba mutum maganar ma na Shehu Ibrahim ba ai ba su ba ma na annabi Muhammadu bane ai kaje ana mutum maganar mutum yana na Shehu Ibrahim ne ai ya zama kayan Shehu Tijai ma ka mun zama kayan Shehu Ibrahim shi ko Shehu Tijai baya karban kaya a gurin annabi sai in da annabin ne kaya da gurin manzon Allah kake bi kaje gurin Shehu Tijai ne gurin Shehu Tijai kake bi kaje gurin Shehu Ibrahim idan muka bi a gurin manzon Allah ba ko ka zo gurin Shehu Tijai bai da masauki a wurin bai da masaukin ka idan muka bi a gurin Shehu Tijai muka je gurin Shehu Ibrahim gaskiya bai da masaukin da zai yi je ka mustaje je ka dan wannan ba mustaje masaukin su dan kiran ka ba abun sai zama kamar halin da muke ciki ne a makarantu na zamani akwai primary akwai secondary akwai jami'a da haka duk wanda ya gansha secondary to ya biya primary ne in bai biya primary bai koyar da secondary ba su da abin da za su bai dan bai shi da karban kayan su ba in ga mutum ya je jami'a to ya je ne yana da all level idan bai secondary ba ya je jami'a ba za su karbe shi domin ba su da abin da za su ba shi bai shi da karban su ba to sai zama kai baka sallah baka ma primary ba kenan sai ka je kana neman shiga secondary wa za ka yi tijaniya sai yana za ka karbi tijaniya ba san kana nan ba da kai ba dan girman manzon Allah bane da haka Shehu Tijai ba zai karbe ka ba kai baka tijaniya ka zo ka ce kai dan faida ne Shehu Ibrahim sai yana ka biyo ka zama dan faida ma'ana baka je secondary baka biya jami'a ba za su karbe ka ba dan ba su da abin da za su baka da haka dole sai ka biya wannan hanya kafin ka zo inda ake neman ka idan ka zo da ake neman ka ta bi hanyar da ya dace shikenan mara abu da zuwanka da haka muke murna muke jinjina muke godiya da irin wannan taro don mutane su gane waye Shehu Ibrahim masu bin su bishi na gaskiya wanda ba suna bin sa bane to su gane cewa barna suke ba bin Shehu Ibrahim suke ba da haka duk wanda baya sallah baya azumi yana shan giya yana neman mata mutane kuma gurin sa ba laifi bane wannan ai ba maganar ma da tijani yake da shi ba shi kafi ne ma ana kokarin kiran sa ne ya tuba ya dawo ya zo ya zo musulmi ya da wannan abuwa da yake laifuka da haka Allah shi ne da mu baki daya Allah gyara mana imanin mu inganta wa da ita kuma ya kare mu da ta barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da aka bada bi tattauna akai in lokaci ya ba mu shine abin da yake da alaka da fiqhu dariqa ce mu yan dariqa ne nana mu gani dariqa dariqa malamai suna cewa dariqatu lugatan shine mahallu tatruku al abdaw da an ce dariqa to ai wurin da ake takawa yau da kullun har ya zama kamar wurin ya san dare ya zama hanyar mutane shine ake ce masa hanya dariqa kenan da Hausa amma idan aka istihali iya iza istilahi na sufa lusufanci da an ce dariqa to shine ana nufin hanyar da zai sa da kai zuwa ga Allah sannan in ka zo tijaniya gidan tijaniya tsarikan tijaniya to shi wasu abubuwa ne ake yi wanda su ne aka ce musu tsarikan lazimi da wazifa da zikirin juma'a wannan su ne tsarikan tijaniya in ka ga muna lazimi in ka ga muna wazifa in ka ga muna zikirin juma'a to muna tsarikan tijaniya din kenan sannan abin da muke a cikin su wannan abubuwa guda uku istighfari salati annabi da la ilaha illallah wayannan su ne tsarikan tijaniya ɗan uwa duk abin da ba wannan ba to ba shine tijaniya ba kafin ma mu wuce yan uwa halin da muke ciki yau muna cikin wani duniya ne mai ban tsoro Shehu Tijai da muka zama kayan gidansa abubuwa da ya ba mu ka'idodi na zaman gidan abu biyu ne ka shigo tsarikan tijaniya eh dama kafin ka shiga an gaya maka sharadi to tun da an gaya maka sharadin ka karba kana yi to da ka saka sharadin ku sharadin shari'a ita da tijaniyan mata ba ta barka dan an ce kowa ya bar gida gida ta bar shi
da ka ka duk ka shiga dariƙa da kana zuwa zaka shiga sai ya ga maka in an fara fa ba za a bari ba da ka bari to shikenan ka farka bata ba hada da wannan dariƙa da ka kai wannan dariƙa ka kara da tijaniya ba tijaniya tare da kai ba ziyarar wani wali sai wanda yake cikin dariƙa da ka je ziyarar wani wali ba ba tijaniya ba kuma kace ka je ne neman albarka shi ma tijaniyan ka da bude ta wannan sune sharuda na siha in ba su to babu tijaniyan ma gaba daya sannan sai kuma shauran shurut na kabas wayannan ko suna nan da yawa to idan aka samu wannan to ka shigo tijaniya kenan yau to sai ya ga maka kaidodin ga yadda abun yake da ka duk wanda yake ba tijaniya to ya gane wannan shine tijaniya amma duk wani abun da ba wannan ba gaskiya wani abu ne daban in ka jana maganar maulidin manzon Allah da muke shiryawa maulidin shehu tijaniya da muke shiryawa maulidin shehu barat da muke shiryawa kungiyoyin da muke na zakirai na sha'ire da shauransu duka wayannan ba sharadi ne a tijaniya ba shi dai sharadin ka a matsayin ka na tijaniya kai lazimi kai wazifa kai zikirin juma'a and that's all shauran wayannan wato wani kari ne akan abin da muke yi muka shiga dan mu kara wani abu akan abin da muke yi na overtime saboda Allah subhanahu wataala ya fada mana a harshen manzon Allah cewa su bai a cikin aikin da Allah a cikin mutane da ibada ibadan da Allah ya fi so shine wanda yace ma kai dole amma a cikin mutane wanda Allah ya fi so a cikin mutane shine wanda yayi abin da ba ce masa yayi dole ba da haka idan kai ga mutun yana abin da ba dole ba to ya riga ya dole ne kai ga mutun yana salla nafila ai ya riga ya farilla to wanda bai farilla ba ba zai nafila ba to sai zan wanda yake nafila to shi Allah ya fi so mai yin nafila fiye da wanda yace a gurin farilla kwarai amma a cikin ibada Allah ya fi son ibadan farilla wanda ya dora maka fiye da wanda kake na nafil bile dan kaga mutun yayi nafila to ya gama yayi farilla kenan to wannan shi yasa muke yin irin wayannan abubuwa kaga mun kama wasu abubuwa muna yi da yawa bayan mun yi lazimi mun gama kaji mun yi ta wasu mun kama muna ta salatin annabi da yawa mun yi ta zikirorin Allah da yawa wayannan kuma ba dole bane ba shi daga cikin alƙawarin da muka yi wa shoja cewa za mu yi su amma kai ba tijani sharaɗin ka a matsayin ka na ba tijani da kai alƙawari ka ɗauka a gurin shehu tijani na wannan aiki shine lazimi da wazifa da zikirin juma'a to shi ko lazimi da wazifa da zikirin juma'a kowanne daga ciki ga yadda aka gaya mana yadda muke yi dama da ka zo gurin lazimin ka ka zo gurin wazifan ka ka zo gurin zikirin juma'a ko wannan abubuwa guda uku su ne idan ka zo za ka yi lazimi za ka yi niyya kuma dama shi niyyar kamar da muka zo za mu yi sallah sallar asuba ne azhar ne maghriba isha ne za mu yi tare da liman za ka ji muna cewa ittiza bil imani Allah mai koyi ne da liman to kai ba matsayin ka na mutija da kawo za ka yi lazimi dama in ka ji a ce lazimi abinda ya zama wajibi a kanka kana yau da kullum kai alkawari haka shi man ka ji a ce maka wazifa wani dabi'a sana'a ne wanda kake ne yau da kullum to kawo za ka yi lazimi sai a ce maka to wurudin lazimin nan yana da niyya shi in aka yi maganar niyya to babban abin da Allah yake consider na niyyanka shine abin da ke cikin zuciyarka a zuciyana na ji lazimi ne zan yi ko da ya saba da abin da kake furtawa to shi abin da ke zuciyarka din shi Allah yake consider to amma ana son ka furta din dan ya taimaki zuciyar ta rike lokacin da kake niyyan nan kake furtawar nan to zuciyarka yana bin abin da kake furtawar nan ne kana cewa Allah na yi lazimi safe koyo koyi da shehu tijan Abdullah nan Allah mai ni na wetu qira'atul wajd lazimi sabah iktida' bi sayyidi ahmad tijani radhiyallahu ma atabuda lillahi Allah nayi niyyar yin lazimin nan na safe koyi koyo ko ince koyi da shehu tijani radhiyallahu kuma nayi wannan ne ta abuda lillahi mana nayi ne dabbotawa Allah shi lazimi da wajiba da muke ince maka dariƙan tijani da muke intiyali ba muna ne dan neman abu na duniya ba a muna ne dan Allah dan mu bayin Allah ne sannan ka zo kana yaro a matakin musulunci duk abin da zaka yi Allah ya ce maka zan biya ka man jabir hasan falu ashar amsaliha duk wanda ya aikin lada ya aikin alheri zan biya shi zan baka lada zan baka lada zan baka lada har in ka bar ka a musulunci sai ka fara tambayan kanka to da Allah yake cewa zai bani lada zai bani ladan nan shin ka ni bawansa ne ko leburansa ne in ka jana ce zaka yi a biya ka to ai ka zama lebur kenan a matsayin ka da Allah ai batun maganar cewa ka yi biya ka ya wuce kai bawansa ne ba leburansa ba ne sai ka ce Allah ina so ka yi mun kallon daukan leburan ka ba bawan ka ba leburan ka ba yace to shike da ka je ka bi hajjin irin wannan ya yi lazina mun tun kullum tun kuyi lili wasila to sai muka bi muka je muka samu waɗannan bayin Allah da za su sai mana sayin mu shigo cikin bayin Allah na kwarai kana jin shi Ibrahim yana cewa la nuridu jazal husna Allah duk abin da muka yi maka ne ba da ba ma ni mun ka biya mu ba ma son ladan sa a'a ka cancanci mu yi maka ne ba dai ba sai ka ce zaka ba mu lada ba muna yin ibada ne ba don muna son Allah ya samu wa aljanna ba muna ibada ne ba don muna tsoron kar Allah ya samu a wuta ba a muna ibada don Allah ya cancanci mu yi masa ibada subhanahu wataala dan haka kace Allah na niyan wannan lazimi wannan wuri ne lazimi na safe dan koyi da shehu tijani haka yake yi sannan inda ya ta'abbudu lillahi tabbautawa Allah qur'ani
ya ba mu labari yadda ake lazimi din da yake cewa wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dun jahri min alqawli sai ce bil gudi wal asali wa la takun lil ghafilina yake ga zaka lazimi to ka sani wanda kake karantawa abin da kake karantawa lazimin kan nan Allah ubangijinka da shi kake communicating ka gane cewa in zaka zanna tare da wani babba wani irin kullawa ya kamata ka bawa zaman naka wani irin nasaya ya kamata kai sanda kake irin wannan abu wannan ka gane wanda kake gaban sa Allah ne fa rabbul izzati wal jalali Allah ubangijinka wanda ya halice ka ya kawo ka duniya ya baka rayuwa ya baka lafiya ya baka hankali yana baka ci da sha yana baka numfashi da kishaka cikin iskan sa to ka san ka bada kanka kulawa kada su abin da ake son kai zaka yi ne ba tare da kana bayyanawa ba lazimi kenan kana yi ne amma akalla abin da ake bukata a gurin ka idan ka zauna shi muku kana kirga sharbi ya zama kamar tunani kake ba kana lazimin bane in zaka yi lazimin kana astaghfirullah astaghfirullah ne zama kana furtawa labbanka da harshenka suna motsawa ba wai ka zauna shi muku kana tunawa a zuciyar kana kirga wannan kuma ya zama ba tunani kake yi ba karantawa kake yi ba musan haka da ka san da kai ne ana ne lazimin safe koyi da shauki jari to abin da ake bukata a gurin ka sai ka karanta ta'awudi kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim kai fatiha anan ma gurin yin kamar da shehu Nazifi ya fadi yana da muhimmanci idan mutum zai yi lazimin sa ko zai wazifan sa ya zama yana fara da istighfar nan da fatiha to san da za ka karanta fatiha nan ya zama akwai bismillah a cikin fatihan ka rashin yin bismillah a cikin fatiha yana jaza maka hasaran lada da yawa har ma shehu Nazifi yake fadi cikin yakutul farida yana cewa bil hamdi silmi mar rahim fa tasfara dan uwana ka rika sadar da mimun na rahimun bismillah da alhamdu na fatiha dan ka samu babban rabo duk wanda yake sai samu babban rabo to a cikin fatiha sai rika hada da bismillah a bismillah kuma kare yake tsakanin bismillah da fatiha sai ka ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin to kai haka to ka samu babban rabo kware da gaske har ma a wani guri yana cewa wa man labi basmil bis salati fi salati fa fatahu thawabun azimun ma salatu sayyatu duk wanda bai bismillah ba a cikin fatihansa za ka yi sallah sai baka yi bismillah ba ya ce lada mai yawan gaskiya tsere maka amma dai sallar ka yayi to musamman mutum jara za ka sa muna kulawa da bismillah a cikin dukkan ibadar mun zabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma bi shay yana cewa kullu amrin dibali la yubda fi bismillah fa aftar aw aqba aw ajza duk ibadar da za ka yi duk abin da za ka yi koma mai daidai in baka fara da bismillah ba to abin sai zama a yanke ne yana zamowa bai da kamala babu cikari a cikin lamarin sai sa ake so mu fara da bismillah kai a'udhu billahi shehu Ibrahim yana cewa wani malami da ya yi almajirin sa zai koma gida sai ke tambayansa ya ce dan Allah misali kamar kai ne ka je gidan abokinka sai ka tar da kare a kofar gidan abokinka ran mai gidan yana ganin kai kama haushi kamar bai taka shi gidan ba kuma kai kana son shiga gidan ya za ka yi sai almajirin sai ya ce wa malami ya ce sai mu kori kare ya ce ba za ka iya ba yin da zaka yi korikarin ba za ka iya ba amma yadda za ka yi in kana son kare ya rubu da kai yi gaggawa kai turuwa mai gidan ka kira mai gidan in mai gidan ya fito to murya ɗin in ya zai korikarin kuma ya tafi yadda to kaga shi ibada intali ko karatu alkurani wanda gidan Allah ne subhanahu wa ta'ala shi ko shedan karen Allah ne da haka duk abin da za ka yi ibada in ya zo sai zai tsaya a kofinka da shiga gurin gidan Allah ɗin sai ka ba kokarin sa maka wasuwasi ya hana ka yi kokari ka kira mai wannan garin shi ne Allah shi ne mai wannan shedan ka kira shi sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim daga hada da Allah kan wannan karin na shaitan sai kore maka shaitan sai ka shiga cikin gidan ubangiji na kai bautar ka cikin mana sai ka karanta alqur'ani to kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim kai bismillah kai fatiha to sai ka fara istighfari muna magana kan lazimi zaka istighfari dan kafa dari shi ko kai fiye istighfarin ko ka ce astaghfirullah ko kuma ka ce astaghfirullah alazim duk wanda ka fada yayi zaka yi kafa dari ne idan kai ko babban abin da ake nema gurin ka tunda yadda aka faɗa mana a farko dole ya zama kana da a cikin nasuwa zaka yi kuma ka sa ladabi kamar da ya zo a cikin alqur'ani din ka sa ladabi ka sa a cikin nasuwa zaka karanta istighfar nan kafa dari bayan ka yi istighfar kana cikawa kafa dari sai ka kama salatin annabi salatin annabi da duk salatin annabi da kai yayi amma ana baka shawara kai salatul fatihi yafi a kowani lazimin ka kafa dari ake yi bayan ka gama sai kai subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika nan daga nan astaghfirullah nan kuma salatin annabi bayan ka gama sai ka ce subhana rabbika ba subhana rabbuka ba subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillah sai ka ma halala kana la ilaha illa allah la ilaha illa hak kai kafa dari idan kai kafa dari duka yanzu an gaya mana da istighfari da salatin annabi da la ilaha illa din duka dari dari ake yi idan kai kai ta'awudi kai basmalla kai fatiha sai ka ba istighfari
in kai saki bayan nan kafa 100 kai sai sai ka shiga salatin annabi kana kammala salatin annabi kafa 100 nan to sai kai subhana rabbika tun nan zuwa karshen sa kafin ka shiga la ilaha illallah shi ma kai kafa 100 da ka kafa 100 to sai kai addu'a zaka daga ya hanu inna allaha malaikatu sallu ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wasallam ta karanta wannan addu'a sai ka shafa addu'a ma'ana kai fatiha ka kammala laziminka na safe kenan shi kuma lazimin safe lokacin sa daga sanda aka idar da sallan asubahi to baya zama warabu ko kazai har sai din rana ya fadi amma lokacin sa na muktari daga sanda aka yi sallan asuba zuwa hudowar rana ana son a wannan tsakanin ka tabbata kai kokari kai laziminka na safe kan rana ya fito baka yi laziminka na safe ba amma har rana ya fito wasu dalilai sun sa baka samu kai laziminka na safe ba bai zama ramu ko bai zama kazai ba zai zama kazai ba sai lokacin da rana ya fadi to laziminka na safe na yau ya zama ramu ko kenan ya kamata mu kula da wannan kuma duk sanda abu yake da muhimmanci a gurinka to ba za ka yi daka bar shi ka yi shi a makara ba ko da dai cikin lokacin da za ka ga cewa ka yi shi akan lokaci domin an fi respecting what they respect in time lokaci yana da matukar muhimmanci ya ka yi kafin rana ya fito lazimin mu na safe kenan sannan shi yadda muka yi lazimin nan na safe still idan aka ce mun yi sallar la'asar to shi kuma za mu yi lazimin yamma shi ma irin wannan kaifiya muke lazimin la'asar yadda ga mai lazimin safe bambancin su kawai niyya ne nan san da kake niyyar nan ka ce kai ne yin lazimin safe koyi da shehu tijani bautawa Allah kai ne lazimin in yamma ta zo bayan sallar la'asar ka ce kai ne lazimin la'asar lazimin yamma kenan koyi da shehu tijani bauta ga Allah Allahumma inni nawaitu an ataqarraba ilayka bi wuridin lazimil masa Allah ina neman kusanta da kai da yin wuridin lazimin nan na yamma Allah zan yi ne ikhtizabi sayyidi ahmad tijani radiyallahu anhu koyi shehu tijani irin wannan lazimi da shehu tijani nan yayi amma ni ina ne ta'abbudin lillah ina ne dabbotawa Allah subhanahu wa ta'ala babban abin da muke so mu consider mu lura shine ba furci shine abinda ake so ya zama shine wajibi ka kula da shi ba a'a zuciyanka lokacin wani irin hali take ciki abinda zuciyanka ta kumsa wannan kalmar da kake furta ya zama shine a zuciyanka na yin yin lazimi ne na safe na ne lazimi ne na yamma koyi da shehu tijani kuma na ne dambotawa Allah subhanahu wa ta'ala to sai karatuka wanda aka faɗi mana kai istighfari astaghfirullah wa astaghfirul azim sannan sai kai kafa 100 kana idarwa kai salatin annabi kuma haka wanda aka ce mana kowace salati in kai yayi a lazimi amma an fi so kai salatin fatin yafi muhimmanci saboda girman salatin fatin din a gurin mu sai kuma kai la ilaha illallah kafa 100 kai wanda kaji wannan shine lazimi sai kuma wazifa shi kuma wazifa za ka yi niyya shi ba shi kuma shi sharadin lazimi dama ka yi kankare kuma yadda aka yi mana kan lazimin nan jama'a musulmi za ka yi lazimin nan fa abinda kake karantawa a lazimin nan naka tun daga ta'awidi zuwa basmala zuwa fatiha zuwa istighfari da salatu annabi da la ilaha illallah duk har kai ka gama ka tabbata sallar kake nan fa harshenka yana kotsawa harshenka yana motsawa da labbanka kana karantawa ba wai kana zaune ne kawai shuru kana karantawa da zuciya wannan tunani kake ba karatu kake ba kana tunanin lazimi ne ba karanta shi kake ba amma duka wanda shi a ran ma hijaz azai ke fadi yana cewa sai ka karanta ka kirka gama karantawa kafin ka kirga ka ce astaghfirul azim kafin ka jashar binka astaghfirul azim kafin ka jashar binka amma kana ja ba karantawa isikultu baka yi ba saboda haka idan muka zo gurin wazifa shi kuma bambancin wazifa da lazimi shi wazifa ana yin shi ne a bayyane kuma aka duk abin da aka ce an ce maka ka bayyana to akalla abin da kai kake furtawan ya zama kunninka yana ji idan kunninka bai ji ba kai ma da kake karantawa kaga dan uwanka ma bai ji ba kenan dan haka na zo hada da'irar wazifa to shar'i ne mu daga murya kowa yi ba wai ko zanna a'a in an ana wazifa sai wanda ya zauna shiru gaskiya wanda ya zauna shirun nan baya mu wazifa duk abin da karanta an bai karanta ba dan kana cikin jami'in nan baka yi ba ko da kana cikin lazimi misali ko sauri kana cikin wazifa nan sai wani abu ya zo kamar ya dan dauke ka ai ko istighfari daya ko salatu fati daya baka samu kai ba sanda aka idan lazimin wazifin istighfarin nan 30 sai kaga kai naka dai ya rage yana gwada maka baka yi ba kenan ana baka bashin wannan kai kake tsawon nan kana cikin jami'in nan an yi kai ma ka samu baka samu ba jami'in shi muqaddamin bai dauke maka karanta abin da aka ce maka ai ba in ba karanta ba karanta ba naka ana binka bashi ka zo da shi da aka in zaka yi mu daga murya sai aka ce to bismillah biniya a hada murya a daidaita murya an gurin ne nan a hada murya daidaita murya nan an ce fa dukkan kowa daga murya sai kai baka yi ba in muqaddamin ma bai ba kowa bai ba to ai ba wanda ya ji abin da kowa yake nan ba san sharadin wazifar nan bai cika ba da aka ba cika sharadin jami'i ba kenan da aka mu hada murya sannan kuma
sharadin wazifa har yanzu bayan an ce a daga muryan ana son murya ta fita ne kada ya zama kamar ana karatun allo kowa yana yin nashi a jera muryan ya zama kamar ana al wazifar ne amma in ana istighfar kowa ya ji kamar mutum ɗaya ne yake ana salatul fatin kowa ya ji kamar mutum ɗaya yake haka halala haka jawhara laka shi kai biyan wazifa bayan mu yi niyan dama shi mukaddam ya ce wannan to shikenan ayi niyya dai ne lafazi to sai kai niyya Allahu yadda yato ana ta karba shi ilaika bikratul wazifati liyau da Allah na yi niyan ina neman kusanta zuwa gare ka da karanta wazifata ta yau iktida bi sayyidi ahmad tijani dan koyi da shehu jaruddinu ta'budu lillahi Allah in wannan yayi dangota ga Allah to shikenan sai liyau sai shi mukaddam ya fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim kamar da muka fara alazimin mu mai ta'awudi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim mu dora da fatiha shine muke kara ba da shawara kamar da shi shehu ya fadi in ka tashi a bismillah nan ka rika hadawa da farkon fatiha nan bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin in kai haka to ka samu abinda ake nema gurin ka idan baka yi haka ba wazifan ka yayi to amma wani gara ba sa jewa na lada ya tsallake ka baka samu ba sai muka karanta fatiha kamar yadda muka san fatiha sannan sai a istighfari shi kuma istighfarin baya karban wani substitute istighfarin nan wannan dogon istighfarin nan shi ake yi as-safir al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wannan shi ake karantawa kafa 100 a cikin wazifa ma sorry kafa 30 a cikin wazifa dan haka shi istighfarin wazifa kafa 30 ne sabanin lazimi da ake kafa 100 to shi wazifa istighfari as-safir al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum kafa 30 ake yi idan akai kuma duka cikin jami muna yi da an kai kafa 30 to sai a shiga salatul fati kai tsaye shi ma yadda aka ga mana cewa lazimi ana karanta salatin annabi duk sigar da kaga da wannan salatin annabi za ka karanta